shi yasa duk wani mara gaskiya irin ka idan ya gan shi dole sai gabansa ya faɗi. To idan kuna murna Umar Hashim ya bar wannan ma'aikata, to murna ku ta koma ciki. To idan kuna murna Umar Hashim ya bar wannan ma'aikatar, to ku daina murna. Murnar ku dole za ta koma. normal zai fi ɗan maulidi kai ka bude ne sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam kai ka bude ne zubi haka ne wannan ba sojan ma'aiki zo kai bude mana taro da ta yana ta ɗan yi Kamayla, na ji mota ta yi. Ba shi dai karko mu ta a leda. Na? Ai ba a zama. Duk wanda zan sa baki a wani abu da ya shafi aikin ma'aikata. Wai in ina so in yi magana in bari sai na zama ɗaya daga cikin ma'aikatan ofis ɗin, ma'aikatan kamfanin sannan in yi magana. Ƙarshe ba kore karye mu. kaga wannan ɗan kwana sai ka yi shawo shaka to shine zai baka dama duk inda ka ga dama haka ka dinga ka gane ta haka Waya sabon labari. Waya hadin zango. Waya hadin zango. Waya sabon labari. so ka gane ina nemo wa Aliyu dan wata alfarma. To ga mu ce abin nan. Na ce an ga takardun sa, ce masha Allah kaza kaza kaza. Shi ne kici kina da. Sai ce wata alfarma kenan. Ai jabu. Tashi ofis.